wannan ce assalamu alaikum malam, idan namiji ya ga budurwa saman hanya ya yi mata sallama kuma iya sallama kawai babu laifi. Akwai laifi da yawa cikin malamai, cikinsu akwai imamu malik, cikinsu akwai imamu ahmad, sun kyamaci a babin sallama. Akwai bidiyo da ni na sallama yana nan na sai da an yi tasa shi a sunna tv, yana yawo a social media, cikin na faɗi wannan hukunci. Namiji baya wa mace sallama in ita ɗaya ce, in wadda ake jin shawa ce, in mace bata fita inda ake jin shawarta ba, kuma wanda yana iya aurenta ba maharaminta bane, kamar sa'a ne ko kuma sa'anni ne na ɗaya na jin shawar ɗaya, to namiji baya wa mace sallama, mace ba ta wa mace sallama. Yan haɗu musulmi da musulmi sai dai a wuce kawai, musulmi da musulmi kowa ya kama hanya ta, amma ba a sallama. Amma namiji na yawan mace sallama in tsohuwa ce wadda ta fita ba a ganin shawarta. Haka namiji yana iya wa jama'an mata sallama, ya iske su da yawa yana yi musu sallama. Haka mace tana iya wa tsoho sallama, haka mace tana iya wa jama'an maza sallama. Amma mutum ɗaya da mutum ɗaya ga hanya ba a yin sallama, wallahu ta'ala alam. Ko tana da niƙabi ba a sallama. Shi ke na ƙare?